Ina za ka je kuma da jaka haka sarkin gantali? Kai tsayar da mutum ne da kai irin wannan. In mutum yana gaggawa ka daina mai irin wannan abu. Nan duk saurin da nake Nijar zani. Nijar? Kana dan yaron ka da kai yaushe ka shigo sabgan nan da har zaka tafi wani wasan sallah Nijar. Wa ya san ka wa ka sani? Ai ba ta wannan ba. Ba wannan ba kai ana ta kaiwa yake ta kaya ni ba wannan ne zai tsani zan je Nijar ba. Ni abin da yasa Allah ya kare mahaifina Rabiul Musa dan Ibro. Ni yadda na ga suke da mutanen Nijar, yadda kuma yake gaya mu, kai tun yana da rai yake gaya mu ka rike mutanen Nijar amana. Mutane ne mutanen arziki, mutane masu san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka rike su. Ka rike yan Nijar, kar ka yada yan Nijar. Kai takaice ma yana kan gadon sanar asibiti zai rasu. Yana kan gado zai rasu. Yana yi mun wasiya manzon Allah can kuma aka dafa kaina aka dinga cewa ka rike Yamai. To shi yasa ba zan watsar da su ba saboda mutane ne masu albarka masu arziki saboda haka can yanzu na nufa in ka ji ana gidan Umar Wadata mai kaset sai oje can na nufa sai oje ka kai sun ma kaya ne duk wani gigiwar ka mu ba za ka mana Nijar ba yana nan hani an ya kama mota Ema Transport mota da in ka shiga da kanta ma zaka ji tana tambaye ka me zaka ci in ka ce ga abin da kake so ka ji kana gamsuwa har ka koshi ta ce da kai. Mu za ka gaya wani Yamai kana wani gigiwa wani Yamai. Ba zan gaya ma Yamai ba kai ina kaje. Nijar din ma da kake zuwa iyakacin ka boda iyakacin ka maradi tallan doya kake zuwa zaka raina mutane hankali. Kaga ƙara nuna da hannu wallahi. Ban wallahi. Na da ke ka. Ni za ka dauki. Na mari banza. Allah na hen narke ka wallahi. Ni kaga ba zan biya ta kai ka dangaren bariki ba ni yanzu Nijar nan. Yari sai Yamai yau sai Yamai. Ka ga dai dakata. Dan Allah sana tafiyar nan. In ci arzikin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ai tunda kace Annabi ka kashe mu je. Za mu je. Ya ina da kai din wani lokacin dan iska ne za mu je. Wallahi ne. Za mu je amma ka kunce wannan darin. To kuma yanzu ban je da wannan ba ka sa tafi tsirara kuma ƴan maza daga shigowa ta garin Yamai sai oje kake cewa kuma su ganna haka zindir kuma ba gama. Kai ne zandar din. Zuwa maka da kare. To mu je. Mu je. Ai yau nake ga maka hari sai gidan Umar Wadata mai kaset sai oje. Dan Allah. Billahi lazi. To mu je. To ko sai oje. Goya ka zan Umar Wadata. Ni wallahi da mara.